Idan akwai amana ruwa ba zai ci wani ba, na yi zato na goyon da soyayya ta min ba ta ka da ni ba, labarai na irin makaranta sai ku biyo ni zan karasa. Za ku ɗan koma da baya za ku tuna da irin makaranta, wata ta afaka cikin tunani har aka makaɗe ta da mota. Soyayya idan za ta kullu wani abu sai ya zama sannadinta, ni ma gashi na yo gamo da muka kulla ƙauna da juna. Soyayyar mu ta fara girma sai muka ɗaura ɗamara ta rayuwar mu a tare daɗi da fama, sannan shi ya koyar da ni sautin daidai ya sani dama, na saba kwarai ni da shi. Sabo har ya kai yayi sabo, dangi na sun san da juna, ba mu da lokaci na yin taɗi dare da safa hantsi da rana, har 'yan unguwar mu sun san shi dan shi ne kaɗai saurayina, in ban da shi ba na kulla kowa. Shi ma dai yana tausayi na, akan sa ne na fara soyayya, ko kalma ta so ya furta min sai na rufe ido na da kunya, ko shagwaba na yi masa sai ya girgiza kai ya kama dariya, da murmushin sa na ɗewa kewa. Ko yaya ya yi min laifi haƙuri za ya ban da rarrashi, ya kasa zaune ko tsaye har sai ya gana daina fishi, yana faɗan bugun zuciyarsa na daɗuwa da na bar gurin shi, kamar ransa za ya fita. Da ya faɗan akan sai na ce da shi na bar fushi sahibina, amma ya bar batun mutuwa yana tayar min da hankalina, sai fa ya ce dukan masu rai mamata ne watan wata rana, dole na bar shi koko ya bar ni. Cikin daren wata lahadi mun ɗau lokaci muna hira, mun tattauna batutuwa daban-daban har ma mun kasara, misali na irin shigar da za mu yi idan za a ɗaura, ranar alhamis za ya turo, ranar domin farin ciki har asalati na kasa bacci, na tashi har na yau alwala na yi sallah da samun aminci, na godiya gurin rabbana burina wa zai kai ga gaci, bayan addu'a nan na kwanta. Bacci ne ya ɗauke ni mai nauyi wanda ban tabbai ba, sai na jiya wata kururuwa a kunne da ban rarrabe ba, wai ko cikin bacci na ake ko ba a gaske ban tabbace ba, sai na ji an ce na tashi nima, sai na ce me ke faruwa, an ki faɗan ana rusa kuka, ana ta kalmar ina lillahi nima a take na kama kuka, sai aka ce na ɗauko hijabi asibiti za mu je babu shakka, masoyina